Idan kana yawan saduwa da matarka, waɗannan muhimman abubuwan za su faru da jikinka, kuma da yawan mutane ba su san haka ba. Abu na farko shine bincike na likitoci ya tabbatar da cewa yawan saduwa da mace yana iya sa ka daɗe baka mutu ba, ma'ana ka daɗe a raye ka yi tsayin rai, saboda yawan samun kusanci da mace yana sa jiki ya rika sakin wasu sinadarai waɗanda ake kira da hormones, waɗanda suke da alaƙa da yaƙi da ƙananan cututtuka. Abu na biyu shine idan kana yawan saduwa da matarka, za ka rika daɗewa baka yi rashin lafiya ba, saboda kamar yadda na gaya muku, yawan saduwa da mace yana sa jiki ya ƙara samun garkuwa wadda za ta yi yaƙi da ƙananan cututtuka. Sannan abu na uku shine idan kana yawan saduwa da matarka, za ka rika samun wadataccen bacci, sannan jikinka zai rika sakin wasu sinadarai waɗanda suke da alaƙa da samun bacci cikin sauri kuma ka daɗe kana yin bacci. A bincike na likitoci ya tabbatar da cewa dukkan wanda yake yin bacci saboda nutsuwa ba don saboda damuwa ba, jikin shi yana samun ingantaccen lafiya. Kuma a duk ranar da ka yi saduwa sai ka fi yin bacci mai daɗi fiye da ranar da baka yi saduwa ba. Abu na hudu shine idan kana yawan saduwa da matarka, akwai yiwuwar ba za ka kamu da ciwon zuciya ba. Cutar nan da ake ce ma cardiovascular disease, akwai yiwuwar ba za ka kamu da ita ba, saboda yawan saduwa da mace yana sa bugun zuciya ya ƙaru ta yadda za ta riƙa watsa jini har ta fatattaki wata cuta da take tattare da ita. Ƙarancin aiki na zuciya shi ke sa zuciya ta samu matsala har ta daina halbawa. To idan kana yawan saduwa da matarka, zuciyarka za ta rika halba jini yadda ya kamata. Sannan abu na biyar shine yawan saduwa da mace, yawan jima'i yana sa gajiya ta fita cikin sauri, yana sa damuwa ta fita cikin sauri. Sannan yawan saduwa da mace yana sa ka yi ingantaccen tunani, domin ƙwaƙwalwarka za ta washe sakamakon ba damuwa ba gajiya a tattare da kai.